Idan ba ka yi subscribing a wannan channel ɗin tamu ba, ka yi ƙoƙari ka yi domin a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ko sabon abu za ka gani a wayanka cikin sauƙi. MD Record. Hayya! Sama! Hayya! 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 Zamani kullum sauyi yake yi, inda mu yau wata rana ba da mu ba. Zamani kullum sauyi yake yi, inda mu yau wata rana ba da mu ba. Rabbi Allah sarki na sa farkon zance, kan nufe ni da baiwa na miƙa sakona. Gani ga ganga tambari nake dukowa, kowa ya more kiɗana ya zo ya taka rawa. Lokaci ke tafiya da mu muna yin kallo, na sani sai da ido sannan ake yin kallo. Babu ni a fagen sharu na kware gun kwallo, makiyana Allahu na rike sai kallo. Azanci ke shirya har ma ya sako zance, kajuwa na faɗa ana ta kwatance. Bincika ya kai don kowa na baban zaba, duniya nan gaba za ta zam kamar ba a yo ba. Mai tafiya wai ga ka dinga kallon baya, shine adon ta gare ni na ji harbin kowa. Na ji mata su ne suke da ka, to da zaran ka ji guda abin ya birge. In kai duba wurin duba da mata sama, lokaci ya zo dole ne mu takara. Lokaci na ga zuwansa walla sai an yi jira, ko da rani ko damina ana yin kira. Na ga tsuntsu sai da fifike sannan zai yi fira, zana jure da jira lokaci na da zuwa. Wasu sun ce MD kiɗan kana kyau da rawa, na ga zahirci na ga wasu na takawa. Duniya daɗi walla in kana da masoyi, na ji daɗi Adam MD ne godewa. Daga MD Record Sound Studios.